Barkanku da zuwa ko mu ce barkanku da dawowa Kitchen Marvels. Kar ku manta ku like wannan bidiyon ku rubuta mana subscribe. Yayin da Hamisu Breaker bayan Rakiya Musa ta yi kuka tare da Hadiza Gabon a cikin interview ta, ya fito kai tsaye shi ma yana gab da zai saki waƙansa akan wannan al'amarin da ya faru, wato ainihin gaskiyar maganarsa da ya nufi a waƙan. Na sani mace ce in dai da rai da lafiya, wata rana zan wayi gari ina gidan miji. To babban tashin hankali na da yake tayar min da hankali, ba za ka iya auren wani ka je gidan shi kuma kana tunanin wani. Amma yanzu kin warke daga abin da yake damunki. Kun ji daga bakin Rakiya Musa, bari ku ji daga bakin Hamisu Breaker kafin ya recording waƙarsa. Kar ku manta kuna tare da Kitchen Marvels, ku rubuta mana subscribe, ku yi like, ku yi kuma comment akan wannan batu. Bari mu bar ku da Hamisu Breaker, wato kafin ya recording waƙarsa ya fara yin freestyle da raira wato batun shi akan maganar Rakiya Musa da Hadiza Gabon. Bari mu bar ku kai tsaye ku ci abin da Hamisu Breaker yake cewa. Banda iyayenki banda wanda ya fi ni san kima, su ma sun haifa wani ke ne, duk na ba musu daidai ne, saboda ke daya. To, kar ku manta kuna tare da Kitchen Marvels. Kun ji baitin Hamisu Breaker. Bari kuma mu je kai tsaye zuwa cikin waƙar da ya recording ku ji yacca ta kasance. Ku yi subscribe, ku yi liking. Kai nake so Na sani, kaga dafin so na gani, tun da ka kalla me kake jira, tuni so nake ka zamo miji a garin ka ya agaji, kaga ba wani jan aji, na sani ka san da ya kan ka binji gani. To, kai tsaye kun ji waƙar Hamisu Breaker, sai dai bamu sani ba ita Safiya Musa ko mu ce Rakiya Musa, shin ita ta rarrashu ko kuma ba ta rarrashu ba. Muna tare da Kitchen Marvels, Allah dai kuma ya bar su tare. Mun gode. Ku yi subscribe.